نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منكما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Shugaban tafsirin Alƙur'ani da muka saba gabatarwa a wannan majalisi namu mai albarka, yau za mu gabatar da nasiha ne makanmu da kanmu da wani hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wanda al-Imam Tirmidhi da waɗansu malamai suka fi da hadisi hadisin Abdullahi ibn Mas'ud wanda yake magana akan yadda Allah subhanahu wa ta'ala zai tsaye da bayi a wajen hisabi ya yi musu tambayoyi game da ni'imomi da ya ni'imtar da su gare su. A da yawan mutane suna lissafin hisabi ne kawai akan kyawawan ayyukansu ko munanan ayyukansu. Saboda mutum na tunani hisabi zai tuke ne akan wani mummunan aiki da ya yi ko wani aikin alkhairi kawai. Hisabi yana da fadi. Tambayoyi da Allah zai yi ma bayi suna da fadi. Yana daga cikin tambayoyi da Allah zai yi wa bawa kafin ya bar gaba ga Allah a filin alkiyama shi ne shi tambaya a kan ni'imomi da ya ni'imtar da shi su. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa la tazulu qadama ibn adam yawm al-qiyamati min 'indi rabbih hatta yus'ala an khamsa. Kafafun bawa guda biyu ba za su gushe ba za su bar gaban Allah ba ranar alkiyama daga cikin tambayoyin da Allah zai ma bawa akwai wasu tambayoyi guda biyar da Allah zai tambaye shi. Al'amurihi fi ma afnaku, Allah zai tambaye shi rayuwarsa da ya bashi a ne karar da rayuwa. Wa an shababihi fi ma ablahu, samartakarsa ƙuruciyarsa ƙarfi da Allah ya bashi na samartaka, Allah zai tambaye shi a ne ya tafiyar da wannan samartakarsa. Wa malihi
aina tasabahu wa fima anfaqa. Dukiya da Allah ya bashi, gwargwadon abin da Allah ya bashi na abin da ya bashi na dukiya, Allah zai tambaye shi ta inda ya samu da kuma ta inda ya kashe. Wa maza amila fi ma alima, sannan Allah zai tambaye shi me ya aikata cikin abin da ya sani na ilimin addini. Babu ɗaya daga cikinmu face za a tsaye da shi a gaban Allah. Ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu rabbuhu laysa bainahu wa bainahu turjuman. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ce babu ɗaya daga cikinku face ubangijinsa zai yi magana da shi kai tsaye, babu ɗan tarjama a tsakaninsu. Allah zai maka tambaya kai tsaye, za ka ji tambayar, za ka fahimci tambayar, baka da bukata sai an gaya maka ga abin da yake nufi. Kai ma za ka yi jawabi wa ubangijinka akan tambayar da ya maka. Annabi ya ce babu wani mutum guda ɗaya, kowane babu shi, face ubangiji zai yi magana da shi kai tsaye, ba da tarjama a tsakanin shi. Dukkan bayi za a fito da kowa ɗaya bayan ɗaya a yi mai hisabi a gaba ga Allah ranar kiyama. To yana daga cikin abin da ke zama jan hankali game da wannan hadisi shine a koda yaushe karka dinga daukan ni'imomi da Allah ya maka a rayuwa kamar wani normal abu. Ko ce bari ka je kai ka kawo gida mai iyalanka, karka dauka normal gudunmawa ce ta Allah, wani wannan abun ya fi karfinsa. Idan ka ga ya yi tagumi, wannan abun ne ya shi. Idan ka ga ya shiga damuwa, wannan abun ne ya shi. Idan mai gidanki zai je ya yi cefane ya kawo miki, ki ɗauka ki girka, to kar ki ɗauke shi wani noman abu ne a rayuwa, a nima ce ta Allah. Idan ka biya kudin makarantar 'ya'yanka, wani haka ya gagare shi. Idan ba ka da lafiya an rubuta maka magunguna da guje-guje ka je kayi, ni'ima ce ta Allah. Dan adam da ya yi imani da Allah da ranar alkiyama, kar ya ɗauka ni'imomi da Allah ya mishi kamar wani abu ne na rayuwa, baya kallonsa a matsayin ni'ima. To wannan abun sai ya je ya taru wa bawa a wajen hisabi ranar alkiyama. Shi ne ma'anar thumma latus'alunna yawma'idin 'anil na'im. Allah ya ce thumma latus'alunna yawma'idin 'anil na'im. Sannan za a tambaye ku game da ni'imomi da Allah ya muku a ranar alkiyama. Duk ni'imar da Allah ya maka, ni'ima ta ci, ni'ima ta sha, ni'ima ta sutura, ni'ima ta lafiya, ni'ima ta gani, ni'ima da ji, dukkan abin da Allah ya ni'imtar da shi gare ka, to na daga cikin abin da Allah zai tsaye da kai ya yi maka tambaya akan wannan ni'ima. Wata rana annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya fito da daddare, sai ya haɗu da sayyidina Abubakar da Umar, ya tambayi su me fito da ku a wannan dare, suka ce yin wa muke ci. Daga nan annabi sallallahu alaihi wa sallam ya jagorance su, suka tafi gidan wani daga cikin sahabbansa, ya je ya musu girki, aka shirya duk abin da za a shirya na liyafa, aka ci aka sha. Bayan an gama, annabi sai da ya rantse da Allah ya ce musu wannan abincin da kuka ci za a tambaye ku akan sa ranar kiyama.
saboda ka duk lokacin da Allah ya ni'imtar da wata ni'ima gare ka dinga kallon ni'imar a matsayin ni'ima, kar ka dinga kallon sa a matsayin wani abu ne da ka cancanta a rayuwa ko kuma haka ya kamata dama ka yi rayuwa. Dukkan waɗannan ni'imomi akwai hisabi a kansu a gaba ga Allah ranar alkiyama. Idan bawa yana ankare da haka, zai san duk ni'imar da ta gifta a gaba gare shi zai yi godiya ma. Idan ya ci zai gode, don ya san ba karfinsa ne ba dabararsa ba ne ya ciyar da shi aka yi bisa falala da rahamatan Allah. Allah ya ce dukkan kuma yin wata ne, kullukum ja'i, dukkan ku ba wanda ya yi ciyar da kansa. Allah ya ce sai wanda na ciyar da shi, ya ce ku nemi ciyarwa ta da ciyar da ku. Idan ya sha ruwa zai yi godiya ma Allah, idan ya samu lafiya zai yi godiya ma Allah, idan ya samu matsuguni zai yi godiya ma Allah. Duk lokacin da Allah ya mishi wata ni'ima to zai yi godiya ma Allah akan wannan ni'ima. Yadda kullum aka tashi karatu kana can kana wancan majalisin kana wancan majalisin kana wancan majalisin, wani yana kwanci a asibiti yanzu haka a cikin asibiti ya fi wata shida ko bakin yadda ya taɓa takawa. Daga inda yake kwance ya fi wata shida ko bakin gate bai taɓa takawa ba. To wannan zirga-zirga da kake karka ɗauka noman abu ne, ni'ima ce ta Allah. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce la tazulu kadamar ne Adam yawmal qiyamati min inda rabbi, kafa ko biyu na bawa ba za su kushe ba a gaba ga Allah ranar kiyama. Ma'ana in aka tsaye da mutum a gaban Allah aka fara mai hisabi ba zai bar wajen ba. Annabi ce hatta yus'ala al-khamsi, har sai an mishi waɗansu tambayoyi guda biyar. An umrihi fi ma afnahu, za a tambaye shi game da rayuwarsa a me ya kare rayuwa. Idan shekara 30 Allah ya baka, idan shekara 40 Allah ya baka, in shekara 70 Allah ya baka, in shekara 100 Allah ya baka, duk shekarun da Allah ya baka, daga cikin tambayoyin da Allah zai maka a gaba gare shi shine zai ce ka mishi bayani waɗannan shekaru 50 ko 60 ko 70 me kai a rayuwa ka karar da su. Allah zai ce ka mishi bayani a me suka kare, me abin da ka dukufa mishi, me abin da ka sa a gaba gare ka a rayuwa har ka cinye waɗannan shekaru da na baka. To kullum ka dinga kwana da sanin wannan rayuwa da kake yi Allah zai tambaye ka a me ka cinye shekarunka. Ba ana cewa kwanan wane ya kare ba, kaga abin da aka ɗiba mishi sun kare kenan. To waɗannan kwanaki nashi da suka kare za Allah zai tambaye shi me yayi a rayuwar duniya. In bacci yayi sai ga yawa Allah bacci ne yayi, in noma yayi zai ga yawa Allah noma ne. Duk abin da yayi zai yi bayani ma Allah abin da yayi ya karar da wannan shekaru da Allah ya bashi. Shi yasa ita rayuwa ga mumin, ga musulmi mai hankali, ba abin da ya kamace ta kamar ayyukan alheri. Kamar ayyukan alheri, ita rayuwarka ko bacci kake za ta kare, ko bacci kake za ta kare. Ba za a tsaye da tafiyar kwanakinka, shekarunka, awowinka na rayuwa don kana bacci ba, ko don kana miji, ko don kana wani aiki. Za su ci gaba da tafiya. To idan kowane bawa yana ankara cewa wannan rayuwarmu za a tambaye mu a me muka karar da shekaru da Allah ya bamu, ashe akwai bukatar ka shirya amsa mai kyau gamsashe wadda za ka kubutar da kanka a gaba ga Allah ranar duniya. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa sallam an tambaye shi ayyun nasi khairu,
aka ce ma annabi a cikin mutane waye mafi alkhairi, wane ne rayuwarsa take ɗauke da alkhairi a cikin mutane? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man qala umruhu wa hasuna amalu, wadda rayuwarsa ta yi tsayi ya samu nisan kwana kuma ayyukansa suka yi kyau. Annabi ya ce wannan ya fi kowa more rayuwar duniya, ya samu nisan kwana sannan kuma ya dace da ayyukan da kyau. Kaga shi yana da abin da zai kare kansa akan wannan tambayar. A bai ka tafiyar da rayuwarka zai gabatar a gaba ga Allah irin yadda ya gudanar da rayuwarsa. Wani zama ya fara koyon alƙur'ani, ya yi babbaku, ya yi farfaro, tun bai san haruffan ba har ya fara gane su, har ya fara hada su, har ya haddace alƙur'anin gaba ɗaya a kansa. Wani ya so zai iya zama kuma ya rubuta alƙur'ani. Kaga lokaci ya yi amfani, lokaci ya yi amfani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man qala umruhu wa hasuna amaluhu, wanda ya fi kowa alkhairi a cikin mutane shine wadda rayuwarsa ta yi tsayi ayyukansa kuma suka yi kyau. Sai sahabbai suka sake tambayarsa fa ayyun nasi shar, to a cikin mutane wane ne kuma mafi sharri wanda ba a dace ba? Fa kana sallallahu alaihi wasallam sai annabi ce man qala umruhu wa sa'a amaluhu, shine wanda rayuwar ta yi tsayi amma aiki ne. Allah ya ba shi shekaru, ya tsawaita kwanakinsa, domin yana daga cikin tsawaita kwanakinka a al'ummar annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam shine ka shekara 60. Shekara 60 shine geji da annabi ya ce aka ɗiba ma al'ummarsa. Ya ce jifa ne suke tsallake 70. A amarin ummati ma bai da 60 ila 70. Annabi ya ce shekarun da Allah ya ɗiba ma al'umma na a nan za su yi ta mutuwa. Annabi ya ce tsakanin 60 ne da 70. Sai ce wa akallu man ya juzu zalika, mafi karancin su ne annabi ya ce za su tsallaka 70. Shi yasa a hadisin Bukhari annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aqbara Allahu ila mar'in akhara ajalahu hatta ballaka 60 sana. Allah ya yanke hanzari wa duk mutumin da ya jinkirta mishi rayuwarsa har ya kai shekara 60. Duk mutumin da ya kai shekara 60 a duniya ba dama ya je da excuse gaban Allah ya kara. A'adar Allah ila bai, Allah ya yanke hanzari. In dai mutum ya shekara 60 a duniya to ba zai ce ma Allah wata magana, kawai abin da ya kamata ya yi zo da shi, in bai zo da shi bai samu matsala. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce mafi karanci a cikin mutane wa aqallu, bai ce wa qalilun ma minhum ba, bai ce kaɗan ne, ya ce a mafi karanci. Inda za a kule kofofin masallacin nan a ɗauki sunayenmu duka a yi rekodin a ajiye, mafi karanci daga cikin musu ne da su shekara 70. Jifa na duk daga nan zuwa 60 zuwa 70. To za a tambayi kowanne shekarun da aka bashi me yayi a cikinsu. Ka yi nazari, ka shirya ma abin da za ka yi, amsar da za ka bayar. To da yawa waɗanda suka gane game da al'amarin addini suka fahimci rayuwa suke kuma tuna waɗannan tambayoyin. Da yawa cikin magabata wani daga shekara 40-50 yake tattara kolinsa a rayuwar duniya ya fuskanci lafiya. Wannan
struggling din ba zai kare ba, ba zai kare ba, wannan struggling din ba zai kare ba. Ka yi kai kawo don tsare mutuncinka, tsare mutuncin iyalanka, tsare mutuncin addininka, duk abin da ya kamata ka yi ka yi, amma kar ka yi da wannan shagaltar da kai ga barin tanadi wa lahirarka, banka zai baci. Wani cikin ya'yanka da kake kallon da mai kuɗi ne, wani sai bayan ka mutu mata kuna ya yi kuɗi. Da yawa ka kalli jama'a wanda suke da hannu da shi, za ka samu iyayensu ba su samu ɗayan goma abin da suka ba su ba, iyayen ne suka tara musu suka ba su. So duk abin da ya kamata ka yi don sauke nauyi da haƙƙi ka yi, amma kar ka yi da wannan kai kawon wallahi rufe maka ido game da abin da ranka ta rasa. Domin lokacin da Allah zai kira ka yi ma tambayar akwai wani ɗanka da zai zo ya amsa maka ne. Akwai wata matar ka da za ta zo ta amsa maka ne. Akwai wani wa ko kani da zai zo ya amsa maka ne, kai na ka amsa kayan ka. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a tambayi bawa, ba zai bar gaban Allah ba game da rayuwarsa, zai ma Allah bayani akan abin ya karar da rayuwarsa. Saboda haka shekaru sun kai, ka ware wa alkur'ani lokacinsa, ka ware ma'azumumukan nafilfili, ka ware wa ayyukan alkhairi daban-daban. Domin ita rayuwar za a tambaye ka meye ka yi a cikinta, za a tambaye ka meye ka yi a cikinta. Wannan tambayar dole za a tambaye ka. So ka kwanda sanin cewa wannan lokaci da yake shuɗe maka ba wai yana tafiya a banza bane. Za a tambaye ka gudanar lokacin ka, rayuwarka meye ka yi a ciki. Rayuwar ni'ima ce, babbar ni'ima, ni'ima ce, babbar ni'ima. Akwai waɗansu sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam guda biyu, abokai ne, aminai ne. Ɗaya ya mutu a sati da ya gabata, bayan sati ɗayan sai Allah ya mai rasuwa. Amma shi wanda ya rasu na farkon a wajen yaƙi ya mutu don daga kalmar Allah. Na biyun rashin lafiya ne sai ya rasu. Bayan an bisne shi an gama duk abin da za a yi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake tambayan sahabbansa, wannan bawan Allah da muka kai shi makwancinsa, Annabi ya ce ku bar labari wace irin addu'a kuka mishi. Suka ce mun roki Allah ya gafarta mishi, mun roki Allah ya mishi rahama, mun roki Allah ya mishi kaza. Suka faɗi duk abin da suka yi mishi na addu'ar alkhairi. Sannan mun roki Allah ya kai shi matsayin abokinsa da ya mutu a satin da ya wuce. Annabi sai ce to wannan kuma wace irin addu'a ce? Abokin ya mutu satin da ya wuce, shi kuma an ƙara mai sati guda, amma har yanzu kuna mishi addu'an ya riski wanda ya mutu sati guda. Su a lissafinsu tunda wannan mutuwar shahada yayi, to wannan mutuwar tafi ta shi wannan. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu, in dai haka suka yi addu'a, to ai sati ɗaya da Allah ya ƙara mishi bai yi amfani. In dai wani ya mutu yau, amma ana roƙon ya kai matsayin wanda ya mutu satin da ya wuce, Annabi ya ce to me amfanin sati guda da Allah ya ƙara mishi? Annabi ya ce bari na gaya muku, a sati gudan nan da aka ƙara mishi, ratan da ya ba ma wadda ya mutu satin da ya wuce, shahidin kenan, Annabi ya ce ya kai ratan sama da ƙasa. Annabi ya ce to sallolin nafilfilin da ya yi ina suke? In dai har yanzu ana so ya kamo wanda ya mutu sati guda da ya wuce, azumin nafilfilinsa, tasbihinsa, karatun alƙur'aninsa, Annabi ya ce to duk ina suke? Annabi ya ce ai ratan da ya ba ma wancan, Annabi ya ce ya fi ratan sama
da ƙasa. Kaga masu amfani da lokaci. Masu amfani da lokaci. Mun karanta a cikin addu'ar da Ibn Qayyim na cewa za ka samu mutum ɗan shekara 60 a duniya, shekara 60, amma in aka haɗa duk abin da ya kamata ya yi a duniya bai wuce aikin shekara 5 ko 7. Haka ne. Duk abin da ya yi. Wani kuma za ka sami shekara 30 aikin da ya yi ɗan shekara 60 ma, to amfani da dama ake. Saboda haka ne wannan rayuwar dama ce. Dama ce. Sannan kai ne za ka zaɓa maka kullum ya amalu a rashin in ka ga sunuka za ka je kai ta bugawa kai ta bugawa. In game za ka yi kai, in kwallo za ka yi kai, in ka duk abin da za ka yi Allah ce ga fili a gaba. To amma dai ka sani cewa Allah zai tambaye ka a rayuwar duniya me kai, kuma shi ne mai wuta mai aljanna, ba wanda zai kai ka wuta ko aljanna sai shi. So amma din kai za ka yi tuntuntuni ma kanka kaga amsar da za ka bayar za ta fi da kai. Na biyu, annabi ya ce wa an shababi fi ma amla, sannan za a tambaye shi game da samartakarsa a ne tafiyar da ita. Kaga tare da an tambaye shi rayuwa gaba daya, ai samartakan yana dunkule a cikin rayuwa, amma saboda lokaci ne na musamman a rayuwar dan adam, ita za a yi tambayar ta daban. Shekarunka, lokacin da kake wannan age na karfinka, to shi hisabinsa daban ne. Domin a waɗannan shekaru naka duk abin da kake so, in likita kake so ka zama za ka zama. In direban jirgin sama kake so ka zama kana da dama, in haddace Qur'ani ne kana da dama. Yanzu daman makin da kake da su ba shine baban ka yake da su. Ita ce rayuwar tsakiya wadda a nan ɗan adam yake samun dama sama da kowace dama a rayuwarsa. To za a tambaye shi a ce lokacin da ka zama matashi saurayi me kai a rayuwar har samartakan ya tafi, girma ya fara shigowa, so za ka yi bayanin iya wannan range din daga shekara kaza zuwa kaza me kai shi maka ma Allah bayani. Wannan yana daga cikin abin da za a tambayi kowane ɗan adam a gaba ga Allah ranar alkiyama game da shekarun samartakarsa me yi a wannan lokacin. Duk wata dama da ake amfani da ita a rayuwa galibi a cikin wannan shekarar ake tunkarar ba. Duk wani ƙalubale da ake fuskanta, wani matashi an tura shi koyon sana'a yaƙi, an tura shi karatu yaƙi, duk abin da zai saboda bai fahimta ba. Nake ce mishi wani kaga koyon sana'ar nan ko karatun nan wahalar su bai kai wahalar da fita ka nemo ce ba. Ka tsaya kawai kai sana'a, ka fita ka je ka nemo ce ba ne, wahalarsa ya ninka goman wahalar koyon sana'a ko karatu. Lakara ma lafiya. Saboda baka iso wajen bane. Yanzu magidanta da yawa in za a mai da su karatu a musu ce bane ko ba za su gane ba, za su je su zauna. Haka ne ko haka. To ka tsaya kawai kai abin da ya dace. Ka tsaya kai abin da ya dace. Ka tsaya kai abin da ya dace. Yanzu ma abincin na zuwa maka a sauki na shi yasa ba ka gane. Saboda ka samartakanka za a tambaye ka, Allah zai tambaye ka ka mishi bayani a ka tafiyar da shi. Kar ka yadda wajen amsa waɗannan tambayoyi a ce samartakan sun kare ne, abin ɗan mata da bin clubs da bin waɗansu abubuwa waɗanda amsar kai kanka ba zai maka daɗi ba.
a cikin amsoshinka a cikin waɗannan shekaru na samartakanka a lokacin ka haddace alƙur'ani, a lokacin ka karanci likitancinka, a lokacin ka yi duk wani aikin alkhairi da za ka amfana ko ya amfani al'ummarka, wannan amsan za ka fi jin daɗi. Ko ka yi ko ba ka yi ba za a tambaye ka, kuma tun da Allah ne tambaye ka idan ka ba da amsa. Saboda ka amsar in ta yi kyau wa kai ta yi wa kyau, in amsar ba ta yi kyau ba wa kai ne ba ta yi wa kyau. Saboda ka shekaru samartaka neman kar ka bata shi akan abin da bai da amfani. Kar ku tafiyar da rayuwarku, waɗannan shekarunku, samartakanku, ƙuruciyarku, ƙarfinku, ku tafiyar da shi akan abin da ba zai amfani ku. Abu na uku da na hudu, annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ce wa malihi min aina tasarrufu fi ma rafa. Sannan za a tambayi dan adam game da dukiyarsa, kudinsa, ta ina ya samu, ta ina ya kashe. Inda a ce dan adam zai samu dama idan ya kare kansa daga inda ya samu dukiyarsa ta hanyar halal ne to ya tsira, to da wannan ba karamin nasara ba ce. So bayan an tambaye shi ta inda ya samu za a tambaye shi ta inda ya kashe. Saboda ka idan waya ce Allah zai tambaye ka ta yaya aka yi kasa ta, sai ka ce mishi albashi na kudi kaza da yake account ɗinka ko kudi kaza da kai kaza da shi ta ina ta same shi, ka gaya ma Allah ni ban abu kaza ne da na kasa na kasuwa, ce to me kai da shi bayan ka samu. Idan mutum aka dace ya samo shi ne ta hanyar da ta dace amma ya kashe ta hanyar da bata dace ba, matsala ne. Duk waɗannan 'yan mata fasikai da kake alaƙa da su kake tura musu kuɗaɗe, Allah zai tambaye ka wannan kuɗin da ka tura ma wacce kuɗin ne. Za a tambaya ko ba za a tambaya? Ai abinda annabi ce min ainat tasabahu wa fi ma anfaqa. Duk wani kuɗi da yayi profit a account ɗinta ita za a tambaye ta na me, tunda ai dama za a tambaye ka ta ina ka samu. Shi kuma wanda ya tura kuɗin za a tambaye shi kuɗin me ka tura. Zai yi bayani ko zai yi? Dole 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 in taimako ne sai ka gaya wa Allah taimako ne, idan sadaka ne ka ce sadaka ne, in ma na menene za ka bar Allah bayani. So amma dai ka wanda sani duk wannan transaction da kake yi ba guda ɗaya da za ka yi wallahi ba a tambaye ka na menene ba, wannan ka wanda sani ka za a tambaye ka na menene. Idan masu tsayawa a kan hanya ne suna karɓar kuɗin direbobi 50-20 duk za a tambaye su wannan kuɗin na menene kuka karɓa. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba zai zauna ya mana wannan bayanin dalla-dalla a ce babu manufa a cikinsa ba. Hakan ne abin da zai faru. Min aina tasabahu wa fi ma anfaqa, ta ina ka samu, ta ina ka nemo, ɓace ne? Dukiyar al'umma ce a ofis, wani arin gizo aka yi, sata ce, guminka ne, noma ne, kiwo ne, albashi ne, ka sani ne duk dukiyarka ta haramce ko ta halal. Allah zai ce ka mishi bayanin ta ina ka samu. Kuma kaga wannan tambayar kar ka ɗauka wani dogon lokaci ne, kar ka
ɗauka wai akwai sauran shekaru ne masu yawa. Haka Allah ce innahum yarawnahu Allah ce idan ana maganar alkiyama, in ana maganar hisabi, in ana maganar za a yi kaza a filin alkiyama, innahum yarawnahu ba'idan. Allah ce su suna ganin abun da saura, suna gani da nisa, wa narahu qariba. Allah ce kuma muna ganin gashi nan kurkusa. وما أمر الساعة إلا كلمح البشر أو هو أقرب. Allah ce kun ga al'amarin alkiyama, Allah ya ce wallahi bai fi kyaftawar ido illa kalamhil basar. Allah ya ce kamar kyaftawan ido ne, ka kyafta ido ba wai ka tashi ka zauna. Allah ce kun ga maganar alkiyama da ake yi, Allah ce kamar kyaftawan ido ne, sai ce au huwa aqrab, bi ma'ana huwa aqrab. Allah ce bai kai kyaftawan ido. Allah ce bai kai kyaftawan ido. To karka dinga auna abun kamar da sauran, tun da sauran abin da ya rage ai ba flashin za a ma a sanar da kai ga abin da ya sauran. Wa maliki min aina tasabahu wa fi ma anfaqa. Dukiyarsa za a tambaye shi ta ina ya nemo, ta ina ya kashe. Bari irin rayuwar da yau ake ci, mutum ne zai shiga harkar neman kuɗi, yana so ya samu kuɗi, amma wai sai ya fara abun ne zai fara neman fatawan ya halatta ko bai halatta. Lokacin da ya fara shi ma bai san ya halatta ko bai halatta ba. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bada labari game da tashin alkiyama, yace za a fara neman dukiya. Annabi ce mai neman bai taba damuwa ta halal ne ko ta haram ba, shi dai kawai ya samu. Saboda ka da yawa hanyoyin neman kuɗi sai an fara su ake neman fatawa a kansu. Maimakon musulmi kafin ya fara ya san matsayin addininsa a kan abun. Waɗansu abubuwa guda biyu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana a kansu, maganar da duk musulmi ya kamata wato ya zam a ankare game da waɗannan ababa biyu: neman matsayi, shahara, neman ɗaukaka da kuɗi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma fi ibani ja'i'ani ursila fi ganami bi afsada laha min hirsil mar'i ala al-mal wa sharfi dini. Annabi ya ce kyarkeci guda biyu manyan wata, kyarkeci, domin kyarkeci idan ta shiga cikin awaki 100 duka sai ta kashe su. Annabi ya ce a sake kyarkeci biyu manyan wata a cikin garken awaki ko tumaki, barnar da za su yi, Annabi ya ce bai kasa barnar da neman kuɗi ko neman ɗaukaka zai yi ma addinin mutum ba. Idan mutum yanzu damuwansa a san shi, damuwansa ya samu wata kujera, damuwansa ya samu wata ɗaukaka ya zama wane, ko damuwansa ya samu kuɗi, wannan tunanin in bai yi a hankali ba, Annabi ya ce barnar da zai yi wa addininsa, barnar da wannan tunanin zai yi wa lahirarsa. Idan kyarkeci aka sake a cikin garken awaki, ba da su yi barna a cikin awakin irin barnan da ya ɗara barnan da neman ɗaukaka ko neman kuɗi zai ba ɗan adam. Dole sai da lissafi. To amma dai ko ta ina ka samu kuɗinka, ka kwanda sanin cewa Allah zai tambaye ka ta ina ka samu. Ta ina ka kashe, Allah zai tambaye ka ta ina ka kashe abin da ka samu. Ka kwanda sanin haka, ka kwanda sanin haka. Wanda yake tunani da nazari game da hakan, irin waɗannan tambayoyi da za a mishi
ba zai sake jiki a cikin haramun ba, yawa ba zai sake jiki ba. Wace riba za ka ci? Wace riba za ka ci? Duk abin da ka amfana a nan rayuwar duniya ka amfana, malam tambayan fa kawai matsala ne. A tambaye kan ko da ka ba da amsar matsala ne. Na ƙarshe sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ma za amila fi ma alima, sannan dan adam ba zai bar gaban Allah ba a wajen hisabi sai an tambaye shi me yayi aiki da shi a cikin abin da ya sani na ilimin addini. Maganar ilimin addini magana ne na aiki. Ba za a tara labirarinka a auna askeri ba za a tattara bayananka a ce su ne aikin ba. Shi yasa shi ba a ce za a tambayi bawa game da iliminsa ba, sai aka ce za a tambayi bawa wani aiki ya yi da ilimin. Abinda baka yi aiki da shi ba ka bata lokacin kai aiki. Saboda ka idan mutum zai zauna yana karantar da ku kai ka tashi ka je ka yi aikin, shi bai yi aikin ba, wallahi kun bar shi a ruwa sosai. Akwai wani mutum da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bada labari, za a hantsila da shi wuta, kayan cikinsa zai fashi ya mai turke a cikin wuta, in wuta su yi cincirindo a kan shi suna kallonsa har waɗansu za su tambaye shi, ai funa ba kai ne kake umurtan mu da alkhairi ka hana mu sharri ba? Zai ce ni sai dai idan na umurce ku da alkhairi ni ba na aikatawa, idan na hane ku game da sharrin ni kuma ba na kame ba. Shi fa Allah ba ka ɓoye gaskiya ba, a'a ka ma faɗi gaskiyan ka yi aiki da ita ma ba zai barka ba. Mun gani? To yanzu aka da ka samu uba wani ya kwace wayan yasa, wani ya hana matarsa rike wayan, wani ya tara 'ya'yansa yana musu faɗa, abinda bayi so su yi da wayan shi kuma yana yi. Haka ne kuma an yi ba yi ba. To za a tambayi kowane bawa, saboda haka inda za a ajiye ka kai ɗayanka a maka tafsirin alkur'ani tun daga fatiha har nasi a sauki, in an je duk ba labarin tafsiri ka ji ba, da kaji mai kai aiki da shi, maganar da za a tambaya ba za ma a saurari mai kaji ba, ba da ma a saurari mai kaji ba, me kai aiki da shi a cikin abin da kace. Shi Allah abin da yake bukata kawai a cikin ilimi na addini me kai aiki da shi, bai da bukatan me ka sani, me kai aiki da shi. Abubuwan da ka karanta ko aka karantar da kai na tauhidi ka tsaya kan tauhidi, abubuwan da ka karanta ko aka karantar da kai akan aqida ka tsayo akan aqida, abubuwan da aka karantar da kai game da sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam ka tsaya akan sunnar, abubuwan da ka sani na qiyamul layli ka yi qiyamul layli, abubuwan da ka sani na sadakoki ka yi sadaka, abubuwan da ka sani na falalan nafilfili salloli ko azumi ka yi nafilfilin. Kawai abin da zai bukata me ka yi aiki da shi, abin da ka ji ba ka yi aiki da shi ba, wannan can maka. Shi abin da yake so ya ji kawai a ilimin addini mai kai yake da shi. Dukkan waɗannan ababa ni'imomi ne, rayuwa ni'ima ce. Yanzu waɗanda yau aka kai su makabarta aka bisne su, to yanzu su jira suke abinci. Abinda duk ka ji ana magana zai faru ranar alkiyama, suna jira kawai su san matsayinsu. Kai ne yanzu kake da dama na tuba, na ka gyara, na ka tashi ka ci gaba da kiyamun laili, ka ci gaba da kyautatawa, ka ci gaba da tsayuwa akan sunna, ka ci gaba da gudun bidi'a, ka ci gaba da tsayuwa akan tauhidi, ka ci gaba da gudun shirka. Duk kana da dama, amma wanda yau aka sa shi a kabari, shi yanzu yana jira ne kawai ya daɗe da shi. Shi an tarkata kolinsa gaba ɗaya da shi da ayyukansa an nufi shi. Sai wanda ke da wani abu mai gudana a baya na alkhairi ko sharri.
in yana da wata sadaka mai gudana ta yi ta samun sa, in yana da wani sharri ma da ya dasa a bayansa ya yi ta dasa. samu dace. To yan uwa masu albarka, mu sani cewa ni'imomi da Allah ya mana ababa ne da za a tambaye mu a su. Lafiyar ka kar ka ɗauke ta karazu, ka ɗauke ta abace da take da muhimmanci, ka ɗauka abu ne da za a tambaye ka akan ta ranar kiyama. Abun da kake rayuwa da shi ka sani ni'ima ce, kuma Allah zai tambaye ka akan wannan ni'imar ranar kiyama. Mu sani cewa ni'imomi da Allah ke mana ni'imomi ne da za a yi tambaya a kansu ranar kiyama. Ni'imomi da Allah ya mana ni'imomi ne da za a tambaye mu a kansu ranar kiyama. Wannan zai ba mu dama kowace ni'ima mu sarrafa ta ta hanyar da za mu amfane ta a duniyar mu da lahirar mu. Mu yi amfani da ita wajen abu mai kyau wanda a duniya mun amfane shi a matsayin ni'ima, rayuwar mu ta mora, sannan a lahira zai zama mana aikin da zai kara mana kusanci a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Na roƙon Allah ya tabbatar da mu kai imani da ayyuka kai. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an